Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Yau nasihan a cikin wannan rana mai albarka ta Juma'a, 27 ga watan Rajab, wadda ta daidai da 16 ga watan 1 na shekarar 2026. A wannan rana mai albarka za mu ja hankalin 'yan uwa musulmi musamman akan abin da ya shafi ibada wadda take mai girma, ita ce sallah. Sallah tana da ɗaya daga cikin arkanul Islam, ginshiƙan musulunci guda 5, wanda duk wanda ya zamana ya rasa sallah daga cikin waɗannan abubuwa guda 5 to ba shi da imaninsa bai cika ba. A wannan rana mai albarka ta 27 a irinta ne aka yi Isra'i da Mi'raji da ma'aikin Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Aka Allah ya gayyace shi tun daga nan duniya har zuwa fadar Allah subhanahu wa ta'ala. A nan ne a cikin suratul Najm Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewar fa'auha ila abdihi ma auha. Daga cikin wannan wahayi da tattaunawa da suka yi da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya wajabta wa annabi alaihi salatu wassalam salloli a kowanne yini sau 50. Amma cikin falalar Allah da rahmar Allah da karantun Allah, Allah ya rage mana ita ta zamo a kowanne yini za mu yi sallah guda 5, amma kuma ladan ba a rage shi ba. Tare da haka za ka ga wasu daga cikin 'yan uwa musulmi suna sakaci da wannan babbar ibada. Wani daga cikin matsalolinsa shine ba zai yi sallah a kan lokaci ba har sai lokacinta ya wuce. Wannan babban matsala ce. Wani kuma zai yi sallar a kan lokaci amma kuma ba zai je masallaci ya samu jam'i ba. Wannan ma matsala ce. Wani kuma ba zai yi ta a kan lokaci ba kuma ba zai ma samu jam'in ba. Kaga wannan ba karamar asara ce babba ba. Ana cewa farkon awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Duk abin da mutum ya je da shi na ibadoji, farkon abin da za a fara binkitarsa a ranar tashin alkiyama a wajen hisabi shine sallah. Idan aka samu ibadarka ta sallah ta yi daidai, to ana sa ran komai naka ma zai iya tsallakewa, zai iya wucewa. Saboda haka wannan gaba lokacin sanyi ne yanzu, muke jan hankalin 'yan uwa musulmi cewar lalle a ringa kula da sallah, musamman sallar asubahi, lokacin da bacci yake da daɗi, lokacin da mutum baya so ya taɓa ruwa. To ka daure ya kai ɗan uwa mai albarka, ka tashi ka bauta wa Allah a daidai wannan lokacin. Ka tashi ka bauta wa Allah, duk wani wanda yake ƙarƙashin kulawarka, matarka, 'ya'yanka, 'ya'yan 'yan uwanka, wanda suke 'ya'yan amana a ƙarƙashinka da marayu, to ka tashe su yi sallah akan lokaci, inda dama ka sa su a gaba su je masallaci. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya anshi ibadunmu, Allah subhanahu wata'ala ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.